Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani, Mayaƙi sai kuma Guguwar Yaƙi, sannan da akwai Afkawa na gaba kuma Haure, sai kuma Juriya, sannan da akwai Fashin Banki. Kada in cika ku da surutu. Ina ma abota kallon fina-finan Indiyan Hausa. Lalle ga hanyar da za ku dinga samun fina-finan Indiyan Hausa kowaɗanne kala kuma a duk sadda aka fasara su aka sake su. Kuma daga kowane kamfani da kasan yana fasarar fina-finan Indiyan Hausa. A maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci akan YouTube ko kan Vidmate kana neman Indiyan Hausa baka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallace da baka gane wa ma'anansu. To nesa ta zo kusa, ka tsaya ka bibiyi bidiyo na farko zuwa ƙarshe domin ka fahimci me ake nufi da ka fahimci yadda zaka dinga samun fina-finan Indiyan Hausa a yanzu haka, kuma daga kowanne kamfani. Daga kowanne kamfani da ka san yana fasarar Indiyan Hausa, ba wai iya Yusuf Zamani ba. Algaita ne, Sultan Yusuf Zamani, Mega, Dillon, Fikira, Alhus da ma dai sauran kamfanonuwan da ka san suna fasara fina-finan Indiyan Hausa. To muddin ka zo ka biya kuɗinka aka saka ka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indiyan Hausa ka daina rasa su. Da kuma duk waɗanda suka fita a baya baka same su ba, to da ka shiga group namu za ka gan su barkatai. Sai wanda kake so za ka dinga latsawa kana saukarwa a wayanka, ko kuma kana kallon su kana ba su guri. An jima ma ka dawo kalla duk wanda kake so ka ba shi guri. Lalle wannan hanya ce mai daɗi kuma mai sauƙi ga duk ma'abocin kallon fina-finan Indiyan Hausa. Kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, kar ka damu, ka ɗauki number nan ka mana magana akan WhatsApp. Za a amsa maka, a tura maka 'yan bayanai, ka biya 'yan kuɗinka sannan a saka lambarka a cikin wannan tsari namu na BIP. Wani ya ce min wai ya za a yi in dinga saukar da fina-finan Indiyan Hausa. Na ce masa to ga hanya nan, babu wayo babu yaudara, ka ɗauki number nan da kake gani kawai ka mana magana akan WhatsApp kai tsaye direct za a amsa maka sannan kuma a saka ka a group namu.